wallahi jama'a duk dan aljanna ba wai ba aljanna ce ta dame shi ba. In ka shiga aljanna akwai sauran matsala. Haka Bukhari ya ruwaito hadisi cewa in ƴan aljanna suka shiga aljanna sai Allah ya bude fuskar shi sai su gan shi karara. Idan suka ga Allah sai Allah ya ce ya ku ƴan aljanna menene kuke so in yi muku wanda ban yi muku ba, sai su ce babu. Duk abin da muke so an gama mana, sai Allah ya ce akwai saura. Na yarda da ku ba zan sake fushi da ku ba. Yardar ta fi aljanna, haka Allah ya ce wa ridwanullahi akbar. Yardar da Allah zai yi da kai tafi, don in ya yarda da kai wato har abada ba za a fitar da kai ba kenan. Amma in an ce zauna, in kai fushi za a kore ka, in aka yi fushi da kai za a kore, sai ce na yarda da ku har abada. Duk abin da kuka yi to ba zai zama laifi ba. Jama'a mun gane wannan da kyau. Don haka in kana son Allah ya yarda da kai, ka rinka sallah kana umarnin ƴaƴanka da matanka suna yin sallah. Amma abin takaici jama'a, ranar Asabar da Lahadi yara sai su kai karfe 9 suna bacci ba a tashe su ba. Amma ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a karfe 6 an tashe su saboda yau akwai makarantar boko. Wato ba ana tashin su ne don su yi sallah ba, ana tashin su ne don me? Don su tafi ainihin nursery da primary da secondary school.